To fa, a lokacin da aka kai Sumayya kotu don yanke mata hukunci a kan laifin da ake tuhumarta da shi na aikata kisan kai, lallai babu shakka za ku ji cewa Sumayya ta bayyana wa alƙali cewa duk abin da suke tunani fa ba gaskiya ba ne, haka zalika kuma maganar da 'yan sanda suka faɗa wallahi ƙarya ce. A lokacin da Sumayya ta ƙaryata dukkanin abubuwan da aka kawo kotu don yanke mata hukunci akan su ne laifin da ake tuhumarta da su, sannan kuma za ku ji cewa alƙali ya bayyana wa Sumayya cewa ta dakata, nan fa kotu ce, ba a ƙaryata hukuma, haka zalika kuma duk abin da aka kawo a rubuce to haka ne ya tabbata, don tabbas babu wanda zai mata sharri a wannan waje. A lokacin dai Amira ta ɗaga hannu tare da bayyana cewa abin da Sumayya ta faɗa gaskiya ne, haka zalika kuma sharri aka mata, ni ce nan wacce abin ya faru akan idona, kuma ni ce zan faɗi gaskiya a yanzu haka, sai dai duka abin da zai faru ya faru. Amira dai ta cire tsoro da kuma bayyana wa 'yar uwarta Zainab cewa su suka zalunci Sumayya, don Sumayya babu abin da ta tare musu, haka kawai suka tsane ta, kuma wallahi sai ta faɗa wa alƙali gaskiyar magana da kuma gaskiyar al'amarin yacce abin ya faru, don tabbas sharri suka yi wa Sumayya, kuma haka zalika sun san cewa idan har aka gama wannan shari'ar a kotu ba tare da Amira ta faɗi gaskiya ba, don haƙƙinta ne, to ta san za ta tsaya da Ubangiji a ranar lahira, haka zalika kuma dole ne sai ta yi bayani akan abin da ya faru. Tabbas in ba ta faɗi gaskiya a wannan kotun ba, ai akwai kotun Allah, wanda a yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zaman don jin yadda take kasancewa a kotu a lokacin da ake shirin yanke wa Sumayya hukunci. Amma kafin nan muna mai ƙara tunatar muku, idan wannan shine zuwanku na farko wannan YouTube channel ɗin tamu mai albarka ta Mujalla TV, to kafin ku wuce ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa, don hakan shine zai ba ku damar samun dukkanin zafafan sharhinmu da kuma cikakkun labaranmu wayanda muke tafa da su da zarar mun dora. Sannan za ku ji cewa tabbas a lokacin Amira ta miƙe tsaye tare da bayyana wa alƙali cewa ita ce shaida, kuma ita ce abin ya faru akan idanta, haka zalika kuma za ta faɗi gaskiyar al'amari a yanzu haka. Lallai babu shakka Baba Rabe ya yi matuƙar mamaki sosai, sannan shi ma Ismail ya yi mamaki tare da sunkui da kai, yana tunanin fa shi kenan asirinsu ya tono, tunda dai Amira ta tashi ta bayyana cewa za ta faɗi gaskiya, to ya san dole ne sai ta faɗa, don ita ce suka gama magana da ita da Kilishi akan cewa ba za ta taɓa faɗar gaskiya ba, sai kuma gashi yanzu ta canza shawara tare da bayyana cewa dole sai ta faɗa wa alƙali gaskiya. Hakan ya tabbatar da Ismail cewa shi kenan sun yi asarar irin miliyoyin kuɗin da suka kashe akan ganin cewa an yanke wa Sumayya hukuncin ɗaurin rai da rai na zaman gidan yari ko kuma hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sannan za ku ji cewa shi kuma Presdo ya so zuwa kotu, mahaifinsa ne ya dakatar da shi tare da hana shi zuwa da kuma bayyana masa cewa kada ya kuskure ya je kotu, don idan har ya je kotu ya san irin halin zuciyarsa da kuma irin yadda zai fusata a lokacin da ya ga ana ba wa Sumayya rashin gaskiya, kuma sakamakon Sumayya ita ce mara gaskiya, don tabbas ta amsa laifinta na cewa ita ta kashe Shamsiya, amma kuma ba ta yi ne tana sana ba, ko kuma don ta ji daɗi ko kuma daina ganin rayuwar Shamsiya a duniya. Tabbas za ku ji cewa duk irin yadda Presdo tare da Lukman suka yi don wajen ganin cewa sun zo kotu tare, ya Lukman ne ya samu zuwa, sannan kuma Presdo mahaifinsa ya tare shi a gida tare da bayyana masa cewa kada ya kuskure ya gangancin shigar da kansa cikin wannan maganar, don kes ɗin kisa ba ƙaramin kes ba ne, idan kuma ya jefa kansa a ciki to shi babu abin da ya dame sa, tabbas zai jawo kansa matsala ne. Lallai babu shakka masu sauraro za ku ji cewa akwai gagarumar cakwakiya a cikin shirin fim ɗin labari na, wanda a yanzu haka ne muke kawo muku ƙarshen cikakkun sharhin namu da kuma zafafan rahotanninmu wanda muke tafa da su a YouTube channel ɗin tamu mai albarka ta Mujalla TV akan irin abubuwan da ke faruwa a cikin shirin fim ɗin labari na. Sannan za ku ji cewa fa tabbas asirin Kilishi ya riga da ya tonu, don ido ya zo ya raina fata, haka zalika kuma an nemi Kilishi an rasa a kotu a lokacin da ake shirin yanke wa Sumayya hukunci, gaskiya kuma ta bayyana. To masu sauraro wannan shine cikakken sharhin namu, sannan muna mai ƙara tunatar muku da kafin ku wuce din ku daure ku je ku danna mana subscribing din da alamar ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun zafafan sharhinmu da kuma cikakkun labaranmu wayanda muke ɗauke da su a koda yaushe da zarar mun dora.
mun gode da kasancewa da mu da ku masu sauraro. Ku ci gaba da kasancewa da mu har zuwa da bidiyo na gaba don ci gaba da samun wasu labaran.